da Allah malam da Allah kudin takura mana in me mun kama kina dukan mu da mu fama da rashin kudin da bamu da shi ne ko kuma dungure mu da ba ruwan da mu ki bar mu mi rayuwar mu shi yake ka zo kana mun gurti abun da dan ji da yunwa ne ko da gurtin da mun yi iya abun da zaki Allah ka ba mu da kanka ina lillahi wa inna ilaihi abokai to abokai ni na ga kun zauna ne ai ba aiki assalamu alaikum kai ba ka bar garin ba kwata kwata ma ba ke kira ga kin zama sai lai burti me ba na ga kun zauna haka kai ka san dawan garin tun kana nan ma ka sani wallahi mu ba mu da ko sisi ne wallahi ka je kai kyau kai da kake sada guntun wando ya gege kai ka ce yanzu kai kyau kai face ka bar mu aboki ne aka an ba aiki ne to wallahi ba mu da aiki dukan mu Allah sarki wallahi ni ma da kake gani wani mutum na ji labari godiya wa Allah ne na ji mutumin nan an ce taimako marayu ɗan makaranta kana ji shi kai mutumin nan duk wanda ya kamata ya taimaka yana taimaka masa amma mutumin nan ma sunan shi to menene sunansa sunansa shine Lamir Umar Jos amma ba ta nuna kabilansi shi duk wanda ya cancanta ya taimaka masa yana taimaka masa to ya da ya kyana mu da ita ne aboki na ka bari kawai a mu bari kin zo mana da wani ba da ta da dan gaya maka waye ne ya sa na wannan hanya to mi sauri ki gaya mana ka san lokacin da muke firamare kai ka gama firamare ina a mu a jino ne muka gudu kai ba ani tun a ajin farko na guda yi kai ba mu ka zo ya yi makaranta amma a ci gaba Allah sarki wallahi ni da na daure na yi gashi abun ya taimake ni yanzu aboki na ka gani akwai wani ana ce mai Bangis baban gida Bibi yana garin Botani inda ka fara yin firamare da kai to shi ne ya sa ni a wannan hanya yanzu abin da yi ko ku tashi mu je tashi kawai mu ne da mu sai a jira wani mutum ke wa kida mu tashi yanzu mun gode ma Allah yanzu nawa ya bayar ne kawo ka sai a buge ta ki sai a ki kalan ki nuna mana kabilansu in kabilanci ne ba za mu ya kan kwace wani ya 30,000 ne ya bamu to yanzu mura karaba mana kar ki damu kin gane bara mu ci alti killa ni to kusina ni to ke ma ga ni to danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.